to kai kace duk a duk yanayin kere-keren haka nan so kai amfani da abubuwa na cikin gida wanda aka kera shi wannan injina naka duka a cikin gida aka kera su ne koko na musamman ne kaje ka nemo su ne na musamman ne na nemo amma akwai abubuwan da nasa nayi upgrade din wannan injin din saboda ya bani abin da nake bukata kamar injin da zai tashi sama kaga akwai na'urori da dama wanda ake bukata ka jojjona masa shi yasa nayi upgrade din wannan injin din saboda ya bani upgrading kana nufin ka ƙara darajar sa na ƙara darajar sa kenan da gutun sa ake kasancewa da ku a cikin filinmu na dandalin mata wanda ke zuwa muku daga nan gidan radio dandalin ku daga garba zan gabatar muku tare da bakinmu na musamman sai baki barkan ku da shigowa cikin shirin dandalin mata yau barka to ina so ku bayyana masu sauraro sunayenku